shanu? Na ga shanu. To so muke a sai da su. Wallahi wani uzuri ne ya kama mu. Ko ku abokina? Shanu kam za su je kasuwa bi idin Allah. To wace kasuwa ce take ci? Wudil tana ci. Me gatar bata ci? Me gatar tun dadewa gwamnonin nan sun rufe mana ita. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ramarin kasan nan sai dai a hankali. Kaga wannan to yanzu yaushe za a tafi da su kenan? Yanzu gobe za a zo a kama su. To yanzu abokina kamar nawa za a sai da hannun? A hannun nan gaskiya abokina gani nake yi. Wai wannan ba shi ne muka siyo wancan satin ba? Shi ne wannan. Kaga garan bulbul. Wannan kaga ai dan batta muka siyo. To ka gani? Yanzu malam na burki Dillali. Ka duba ka gani kai musu kuɗi da yake kai ne Dillali, kai ka san darajar kaya. Mu mun san abin da muka siyo abin mu. Amma yanzu mu san abin da kasuwa take akwai ba ko ba haka ba? Gaskiya ne. To shine. A duba ai musu kuɗi. Nawa kake gani za su? Yanzu wannan shanu za a iya rabuwa da su a 100,000. 100,000? Insha Allah. To abokina wannan fasa bai muka siyo. A'a kana ji a harka ce ta matsuwa. Amma yanu kana ji in an je in dai ragin bai fita kai biyar ba kawai a sai su abokina. Tunda kaga ba matsala. Ai dole ma a sai da hannun nan ka san ba matsala. Ta kwana gidan sauki. Dama yar Katsina ta muni magana idan an samu shanu matasa waɗanda za su yi maiko za ta yi ajo da su ranar ajan nata har ya zo? Ya zo. Domin sati mai zuwa ne za a yi. Sati mai zuwa za a yi. Abokina ma bulla yi. To yanzu ya za a yi kenan? Yanzu gobe zan zo da yara a kama su. To yi kenan. Ko ba na nan zan basu lahu a gida. To ba matsala. Idan ka zo sai a tafi da su. Ba matsala insha Allah. To yi kenan. Madalla mun gode. Mun gode na To. Baba ka fito? Yawa, na kwana. Lafiya lau. Lafiya lau. Kai ne kenan. Ni ne sawun Tani na biyo. Ko ta zo nan? Tani ta zo. Ta zo? Ta zo. To alhamdulillah. Ali na dauka ma biki ta tafi. Ka san yadda fita ba ta gaya mun ba. Ta zo. To. To yanzu ya aka. A zuwa ne mu tafi da ita. Ina za ku tafi? Gida mana baba. Gida. Ai Tani da ta zo nan. Ta zayyana mun duk ɗabi'un da ka koma yi. Ni din? Kai din. Ta ce mun idan ta karɓi ɗinkin mutane, in ta yi ɗinkin kuɗin ka ɗauke. A tamfan mutane in ta ɗinka ka ɗauke ka bar da rigima. Keken ɗinkin ka ɗauke ka je ka sai da shi. Sannan kuma akwai ƙwaya ɗaya da ta rage mata take riritawa. Ita ma baka bari ba ni ne nan ta zo gidan ta tarar da akuyar bata. Lalle ta nan ne yar bahago. Ta zo yanzu ni ba baba ba ni na daukan mata akuya ba. Akuyar ta ni ce da kulabuti. Ka san ai an yi ruwa udawa sun yi. To kulabutin ta ne yasa ta suka bi. Dakata. Akuyar ta ni da kulabuti ko dai mijinta ni da kulabuti. To, ni baba dai ko ma dai za a yi kawai dai a san mu dai da gyara mu wuce da ita. Ka je dai sai mun yi shawara. Ai tun anan ka nuna mun lahin da a gaba na fa ka zage ta baka ji kunya idanu na. Baba ai su fita baki dai. To ka je sai mun yi shawara. Tanin ba za mu tafi ba yanzu dai. Ka je nan da wata ɗaya in mun yi shawara sai ka dawo. Tanin? To tanin kan uwarka ce. To yanzu dai ba za mu tafi wake. Na ce wai kan uwarka ce da za ta bi ka. 37 na ina ci wannan magana ga kai kati 32
58 22 mun zo mu ma kuɗi muke so fa ai mu ma kuɗi muke so ka kai bai kombe ba an kai bai hibe ba ba abin da yaci ya hibe ba ba ka gani ya hibe ba ka dan gaba duba mata ka amma alaikum salam yo wasa kai mana duba kai mana duba kai bai ba yo baya ga fada bai ba to da bai ba duba min nan a dan tsaya ka kama kai ni na ci kai ba ni ma na ci amma yi wannan bai ci ba ni wata ne bai ci ba bai ci ba baya gani bai ci ba ni fa kaga muga na tabbatar ma na ci oh no na tabbatar ma na ci yayin ka buga wasa da rana na buga karfe 12 karfe 12 ni nan ba ta daga dabar take kaga bahuna anan za a anan ka zo kudin yau na kare baba jamu duwa mu gani ina da tabbata magana ban duwa ma duba mu 33 28 80 ya ci ko na kafa ɗaya kama a haka ban ci ba baka ci ba kafa ɗaya kama kafa ɗaya kama kafa ɗaya kama ya nuna bana siyar to ya nuna ka ai dai kyamce da kyamce ya nuna bana siyar ya nuna ka ya za yi kaga bahuna fa me za ka ci gida